ni ba kowa jikina ya gida wallahi bana nan ne na yi tafiya ne kin san ina Germany ina Togo ina Ethiopia ina ni ne dai kasashe daban-daban kwanan nan na dawo to dawo da zan yi wallahi sai na zo na taron Najeriya ma shi zafi kuke fama da shi haka to ya zamu kai muna fama da zafin nan ai koma ta zama dole amma kuma kin san menene gaskiya in kika aure ni ko Saudiya kin gama zuwanta kamar daga nan zuwa bakin titi zaki mai zan mai aure ya zama dole to dan haka kwantar da hankalinki dama ya zafi a cikin ke kuma gamen da kika yi kenan Allah ya raba asiri ban gane gamo ne ba yanzu ki rasa wanda zaki kula kuna soyayya yana miki ƙarya yana miki zuki ta malle yana ta miki farfesa a nan wajen kai wallahi ka ji kunya ko tsoron Allah ba ka ji to bari in gaya miki ga sata ko bera bai kai shi sata ba wallahi sannu cikin gidanmu bakon gidanmu kajin gidanmu ina zaka Allah ya miki ai da dawowa zaka tsaya mana to me kwasa kashin gidanmu ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma barawon kaji Allah ya taimake ni idan ke ma kina so ya shafa miki kashin kuris din to sai ki ci gaba da mu'amala da shi idan ki ce Allah ne ina son ki yawwa na gaya miki na gode bawan Allah yawwa na gode ni na saki baki za a kai ni Makka ashe ƙarya mu amma ya cuce ni wallahi